maquete. Le tezu le menu no lu ya yi sanar fa ni mi abo. Sindan sindan nu le ni ni sanar. Kai kai kai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kare mu da so. Ah. Ai kare ni da so. Na na ni ro sanda yi ni ro ku tan ro mu kuma na san wasu kompleti da ke na rai. Ciao. Oh! Kilare sina. Dorsar sunda mai abulu. Sunda ya gulum. Yo wani azalluman nan kado kirem din island gore yoko nan do yo ni ro siketa ro jike ni mare buronge la urge dutu kana atandan bare ya da wani dore har yo ndan bare ya da a wazo wazo bishila ni agore ni karai ya dutu ni karai ya karai ya yo la urge din kane di giri queen israeli elizabeth ne ya ni ro nasara lord england ya shima kulet izabe bal izabe bal din kan ma ka kala boni ne ha Yo, a osu kina ne shan nan muna kare malin a o garam yin ma mauro sha gara fa ku kana gumara fi da kare ku kare mda na halan fal mai kare mda suro san duwa ne ne kina do jinuwa zumbuto a san kin kace zan baina zan dia yo dai kace zan baina zan bulta duma ji hari kare ma ta mza fa no kwanta ka mza fa le mu zubi amma alai sidiya na ada ka tau ya ka ro ah lor sa de bulle gaza chama amse na suin de kwa mana ngara ga na ke ke ko ah de kare du to no na gaza aisha bu hari ma wa du to halla mo mo ji ma ura kare ma ni ni de kuma kare ma ge ke de ba ma ge ji kare ba gun na so tan de ke hanyo ri biya na ada kan tau ya ka dri mun yusima ni ro lakkin ke kare tan dikin wa harin go kare kashim shati mai kuma to dikin ti ro gule do war man so man gi de da ne do e ji ayi ba yanum tur da kille kari mo e kullu ne bura harin mu ne kam da re ina de chin ruwe kaiwa ta ma ta mar de ni ko ne ba ne mun mu ru da ran ye hai ba ti ha kuma mana la bari bari wannan su mama na su me Gurdam gurdam so yawa bokno yalla gurdam da ringina ne wa din a wode da no roxin mamo wasa kana din am dan la bonge adu bonja kamut tudu bonja kamut roxin din man wato tano kim gamda dale kare buware da kuma ta moke do kure da she kuma layyo ale yo rambe layyo yanya na wa layyo rambe yayi layyo layyo ale wale ¡Ay, A vos solo son duros, ¿no? ¿Qué más le di? ¡Ay, no!